Mintel Morana Buana, Cathy Morana. What to shake a career you wish I could remain on well Castia, but I'm Shama. Them there had the up to run up in the Cacheca, Mina, my book iron. I know which I didn't being sent. Isn't that? Yam shady. I'm your lasher, my reality. I'm carrying your lasher, and Zra, Cabin Dam and Giloma, the diamond. The diamond. To either me, Catalan would ching ching, Savaja, Candyman, and Tishin machine shall Ye Naaya Buhmami Yanu to my tally shell. Be unto my tally shell, can chat tally pan. Then Dale, I need a trash around. Then Garla, the big one drawing. Mana Kala Barca. She will take a tearful. And I couldn't be the young cat Tabata Galma, Trani lie numbers really. That is one complete in our pretty and I've been to at the Capuat Tabu Yale. Yale. Hala diso sashi na kula wutinin yasin yi mun kuma kuwa zama da kaman gashi jin Yes. Waalaikum salam. Banyak buah. Miru punya rumah. Nah. Oh, musim jangan. Ini apa? Apa itu? Ini kusah kusah. Mana tinggal? Apa tu? Saya dulu dah bosan dah mau cuci. Aduh. Lang. Kacang saya sudah. Tu, mana yang kau semua musim mana ya? Oh, macam. Dokon dah. Musim sen. Azuma. Boleh. Ini Azuma suruh tergesa. Bisa masuk. Bolas. Aku ni. Abang dah bisa masuk. Boleh masuk. Bang aman, insan asyik kemazon ni sama, nasi ni lah. Bisa masuk. Dulu mama yang masuk. Udah. Ayah bisa. Ama. To kuce jela, udah ni yang dargan. Udah ni yang dargan. Kalau yang udah bozo. Kan ni mama ngar bro bini. Nyama, on je to ilmaya. O ko to yi dan jilma. O ko to yi dan zo pa jilma. Mun mama, mun yi atinya ka amal mun tamjo. Na mun zo mun sun lu bi shana. Ka mun tamjo, nun ti ka ba pale nyenye. Ama ko ku tamjo en jo to yi dan yino, ko yi dan zo pa da ko nan da. Ka tom zilama, mun mai da kwa samban. Mun mai da kwa samban ka do kwa yo. Da gwara. Ano mo ba? Ato masudo. So ko mama yara mu'suru ma. Kace bo mu'su. Azuma itu ada ya. Amma ya to akan yarma.
Kan yeto a. Ni mo yeto aka bu kurgu yeto agbende ta kana la mo ma nan zo ma yeto aka nyarma kan yeto a. Aka doctor mama je table. Into zama boy sherman. Do mi yara. Abo mi to asare ni sham. Do mi yero to asana ye naka malin zo ka bu haram mo su kan ba to ase. Ah, ye to ana maso so. La biya woni ko shi. Na wuzu otuma kan to asama. Ba ma mun diro mo muna dan nasu. Gara uba sa ciyar tile ko tawe. Yensi budun wala na kana tallata wa idana. Anya ambe shambu. Karani no kullar giga ga ngoma ya ta bata kan par ku ngoma. Ta hawa mala. Zuwa da bala kan par li ngoma ya ma. Nazo anya life shalam jema. Deja shalam jema. Nazo dinde kul bita nazo mane. Nyon kullan nga karanabe. Ak mangule ji. O nyungule. Tomba bayana miya. Ma bayana mi. Azodun ka nya ku kan yindin ka la. Ayo. Njara yama. Aku je ka ni. Bukan kata toni ni. Bukan kata toni ni. Tapi kan ni makan ya. Ini tu makan ni apa bersatu? Dia cium tahu. Ni masih ni kat. Ni. Ya liga kamu lah ya. Ya nyampa menulakan tetangga air macam pakau sedrama. Bomba. Amal! Yele uya kaya. Mbe ya mena na to kampani. Yama la ka mena nam. Dadi kadin kayan nan mulma. Ada wan ma kayan nan. So mi nyama. Mbe nyama. Kan ko na ta ya mele. Ka ban mele, nyama mele na la ka mena nam nyama. Dadi kadin kayan nan ayan nan musalma amma da son. Apolati. Na nyela mu ya jima fi. Bo shi ge ta mbala. Dadi boka. So da bayi. Aku pima la karin bani ma. To kushiya. Man shi jenya. Dadi kadin ka. Nam sheje. So I love them TV. Man fi yara. Denim jara. Nyama no sha, boye ba. Dadi dan na da su kadin kayan nan mulma. Na wunje la so. Kaje sane. Ayan nan musalma. Tu kama ayan nan. Ni wani pul. Kaje san kai amle. Yo, yo no kana bonje ko. Sorry. Atumtale. Oh. Atumtale. Kana mini talin bana ka tumne. Asharada. Mane na mene timu kuma ma. Tipa ne san solo zo. Bon fala
Amarada. No will embarrass a badge. No, ano labo? Ako na. Ang kunaya. Okay mo. Ang tibiyad nama. Ang kuna tibiyad ni. Karasa shel kam no kuyama. Di jaba peti yirkebo. Ito buksi na. Manima, kung wala sa bal, naman ko yung ko da pa mo ito. Amo bazan supa ko ni wamdo. Wo ya no ye wambo. Pa ko melcha. Aman. Iyir da yin je kan bi shemuma. Ndana ku shina bayin. Njoha. To so kan yin yala. Anya ba. Mandami yitin banda kuna. Mpaga ba min pa da bindu hazo. Inya nan balal lalgam. Yalla yin yila dundong ne. Ko na bon buru buka ta shirka yina kan garke ka tarin dami. Ai to mun pa. Shi suwa ta kadibin sa tidiri da fani. Ai bi dita kaka ditana. Da shan kane. Kayan diri da fani amma. Toro suya. An yana kulmana. Kulin nan maka kan nan fubula. Kalan zamani na da. Kana ya ka da mamu. Man na biyan Ya ayina. Ndaba yi dan ma yana. An kan ko ba jin wai na. Amma mu damdam ma. Anyen mai. Hal man kalan sinyanga. Tetenon fo wale. Yana yin gila duma yi. Yana yin gila duma yi ma. Parum obor pa zo. Yo la ba wara zo. Yeda to kudiyar zo. Ayan bang ni mo kan yarama. Ni to buksin na kana. Dusu kullam nyam. Ka subu bum so mi be nyanzo sha. Matrenda. Ka kullam yan je ga mashi ne. Ai. Ni to ko ni ce yirma. Abin. Permanente. Abin chi. Inchi wula. Na na wanda kunya na tullala. Allah ma. Kana Allah shi da Allah mu. Kayan bira tuyi. Ni sun ba ka tsano tun to kai mu. Tir da yan dan da ta baji nan gindin mu. Trana to shin balle ta to aya. To ce ma. Nino to tisu na ka tiri na da ban nan ba. Biru.
Kabo shige tani. Bo shige tani. Latuma. Bo shige tani. Voilà le go to ile tu. Voilà le go to ile tu. Avol malade. Avol malade. Kayu pa ka chima so ka kana tu yundo bole. Ni cheka yela ka. Anya bol shalan guna ka woni da asibshan. Ni asibshan din bin nan bana. Ka bol shalan guna. Din san. Timbo ka bwara. Na alwe ka kunyana nan bana. Timbeni. Manchester versus Liverpool. Ibe nan bana. Bekalala. Chelsea versus Man U. Karben nan bana kata sana. Din sani. Messi, Ronaldo, Zaha, Benyam Napom, the Pialano. That's only Bishari, and can't you look quite a man? We check up with some line in Bima, and some channel Goroso, that is only make. That's on the kind of wounded. Well, that I boy my leg. I very my leg. Bacon. I am Bashana Unima. The Swan. Muja. Valema, the Swan. I'm a Machana Unima. England in Yerma. England, ma, the Swan. Well done. Money you now, Queva. When Shakan. Paramut Matmana. Ya Paramut Matmana. Amunda. Shijo. Ucho. Chana yunu boy makaya tinu na shi daga shani makani. Bichi lati kanyo jende kama. Ucho. Sobe non kubalawo. Nyama chief match last year. La ila. Wannan muka ne mashan. Hey Aman! Shaje come now. Aman! Wula. Sister. Amanda. Oh, Musa iba from Kajal Bolena. Chakusika. Oh, Becky to Wula. Sister, Yaran Kabia. Yelbo. Ma. Why not? My child, sorry. Lord, man, you're a Sarati. Oh, yeah. Zalma!
Saya